wallahi kun ji na rantsi wanda duk ya mutu da bashi aka yana shiga kabari za a cire masa wani likafan, za a sa masa riga ta yan fursuna, za kuma a daure shi, za a mai da kansa ƙasa, za a buɗe masa zigin wuta. wallahi har kiyama haka zai zauna. in kuma kiyama ta tashi ya shiga cikin akala mala haza, sai a yi kirga. in aka ɗauko naira ɗaya ba da ita za a yi lissafi ba, ba da sile za a yi lissafi ba, ba da kwabo za a yi lissafi ba, ba da ɗari za sai ce shi kan ba zai bari ɗansa ikuka ba. ce ya ku shiga wuta, kai ma ka shiga. in za ka ci amana ina kai ina aljanna. ana tashin alkiyama za a nuna mutum ita a cikin hawuya. Allah ce ya shiga ya ɗauko ta tafi aljanna. mala'iku ma bangaje su zai yi idan ya shiga ya ɗauko da yana sa'ota a kafaɗa sai ya zo bakin gaba sai ta subuce kamar tarwaɗa. haka zai dinga har abada duk wanda ya ci amana. amma saboda ba mu da ƙarfin